Hello, hello. Assalamu alaiki. Wane ne? Ni ne bakwanki. Wa kenan? Wani mai kawana ranki. Ban gane Na ba. zo na faɗa miki. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin waƙoƙin Hausa. Mun gode. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker wanda yake taka rawar gani a cikin mawaƙa Hausa shine ya sake sambuɗo muku wata sabuwar waƙa. Idan yau ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu mai albarka ta mawaƙa Hausa Studio, to dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana like. Idan ka ji daɗin bidiyo ɗin nan ka yi share cikin Facebook ɗinka ko Instagram. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker za ku iya downloading ɗinta idan ta burge ku. Mun gode, kar a manta a mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa. Shahararren fasihin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker